idan al'amari yayi tsanani, ma'ana ka shiga cikin halin kakani kai, ka buga abin ya gagara, kayi abin ka kasa cimma mafita, to ka dawo ka tattare al'amarinka zuwa ga wannan aiki, ka roƙi Allah da shi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. In dai ka koma wajen Allah ka roƙe shi, ka nemi mafita a wajensa, to Allah zai kawo maka mafita, musamman ta sigar wannan aiki da malam yake magana na wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrah qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. billahi alazim, wannan sirrin duk wani bukata minahiyati kulli shay'in ala kulli hajatin ana yin sa. Duk wani bukata, duk wani damuwa, duk wani buri da kake da shi, in dai kana son wannan abin ya tabbata cikin sauki, to wannan aikin zaka dauka. Zaka karanta wannan aya da na karanta, cikin dare ake aikin, amma ka karanta wannan ayan zabi biyu kake da shi, ko ka karanta ta kafa 1000 ko kuma ka karanta kafa 313, duk wanda ka samu dama ka lazimci ɗaya daga cikin biyun nan, ko 313 ko 1000, ka lazimci wannan aikin tsawon wasu kwanaki, bi idinillahi ta'ala Allah zai yaye maka wannan damuwa. Na bayar saboda annabi.